sayyada na Khadija matar ma'aiki. Sayyada na Khadija matar ma'aiki. Sayyada na Khadija matar ma'aiki. Ya Allah kai ne tintin kai kadai ne ba wani wani ilhama ka bani domin kai gwani ne jalla ka bani dauki. Sayyada na Khadija matar ma'aiki. Allah kai salatai adadin ruwa da kalsai kai ta yinsa sosai gora ma da komai shine dai sadiqul masduku ma'aiki. Sayyada na Khadija matar ma'aiki. Alayansa sanya bani barin su baya duka sun mai biyayya da sahabbansa koya ba sa juya baya kansa suke ta dauki. Sayyada na Khadija matar ma'aiki. Auliya ban barin su ba wadda ya kai su shi yasa na rike su shewa bul a basu kai ne jarumin su dan lelan ma'aiki. Sayyada na Khadija matar ma'aiki. Kawai ka yayin yasi mai itaro mai sisi mai kawar da kiyasi kai ke kau da nausi mun bar yin wasu wasi ka samuwa ta farki. Sayyada na Khadija matar ma'aiki. Ni gaishe ka na zo shaka ya hayan mu gwarzo jiya ka bani kan zo yau kwa bani tozo shehu da ni kwazo raina ba ta sarki. Sayyada na Khadija matar ma'aiki. Assalamun alaika sidi ka san albarka zan yi yabon matanka sai da Khadija ta kawa ta uwar gidanka wacce ta huda aiki. Sayyada na Khadija matar ma'aiki. Dole ne ni yabe ta domin babu kamar ta ita ce ta daga tuta a cikin duka mata ƙaryan masu sarauta ko 'ya'yan saraki. Sayyada na Khadija matar ma'aiki. Soyayya ita ce ta so annabi na sak babu haɗi shi ɗaya sak kusani ta zamto ba islama ta tsayuce ta rike ta yi aiki. Sayyada na Khadija matar ma'aiki. Annabi na santa ya ce bai da kamar ta dangi na ku fahimta duk matsayi an bata Allah ke gaishe ta sirri gun ma'aiki. Sayyada na Khadija matar ma'aiki. Mata gagatan ku ita ce ta suturta ku wallahi ban shauku sai ku ce mata labbai kun domin ku wata ba ku dukan ku yi dauki. Sayyada na Khadija matar ma'aiki. Ita ce farkon sallah mata baki la wakala yan uwana sai mu kula mai santa baya shagala a santa nai madalla da shi zan ji ga ma'aiki. Sayyada na Khadija matar ma'aiki. Wace ce farkon shahada sai ya dace sai mu shaida uwar gidan Mahamuda duka komai ta bada a gurin da komanda mai kyawun tafarki. Sayyada na Khadija matar ma'aiki. Ita din ce gadon mu sutura ce a gare mu zuri'an tana cikin mu suke jan ragaman mu zuwa kun manzan mu jikokin ma'aiki. Sayyada na Khadija matar ma'aiki. Kamar ta dai an kare ziljalal ya rufe kyaure a gida ko kuma zaure duk mukamai an share domin ta wuce tsere ko a gurin su jaki. Sayyada na Khadija matar ma'aiki. Inga ta ai babu wadda za a kwatanta ta babu samsam ku rubuta sutura gun matsaraita abadan babu kamar ta shi ya faɗa ma'aiki. Sayyada na Khadija matar ma'aiki. Tsaye da Khadija gane na zo sai ki kai ne ko kirke ni ki kai ne kun sai dirkaunai ni ki ce masa na yi rauni ya kira ni kwa mafarki. Sayyada na Khadija matar ma'aiki. Domin san ki Khadija da masoyin Khadija a ciran a cikin danja domin bani da hujja ke ce dai sutura ta tsaye da bani dauki. Sayyada na Khadija matar ma'aiki. In kin ya kananan sai zunubai na za su watse matsaloli an dace a cikin har in batse in wuce karfin dutse a fagen son ma'aiki. Sayyada na Khadija matar ma'aiki. Ya Mahamudu duba
tuba aikin nan ka karɓa. Ai ba dan hali ba kuma ban iya bege ba, na tuba ban kai ba a yafe mun ma'aiki. Sayyada na Khadija matar ma'aiki. Nan ni zana takaita baitukan nan in huta, wadda da har ya ji ta sashi ma ya fahimta, ya rike abban binta shi ɗaya ne ta farki. Sayyada na Khadija matar ma'aiki. Mai wanga suna na Abdulkarim ikiwa na riki lakabi na Nasarawa ne jahana, arashi ne gari na masu kaunar ma'aiki. Sayyada na Khadija matar ma'aiki. Rabbu ka kara salati gunsa ta jallin zati, har da duk alil baiti ko a gida ko titi, suna kan tabarki zuri'a masu tsarki. Sayyada na Khadija matar ma'aiki. Sayyada na Khadija matar ma'aiki. Sayyada na Khadija matar ma'aiki. Sayyada na Khadija matar ma'aiki.